bayan uwan kana san shi zai gagare ka, bayan uwan komai kai shi za ya bi ka, bayan uwan wanda ya san shi shi za ya ɗauka, bayan uwa sabon ka sai ka sake shi. Zan so ku gane, zan so ku gane, ku yi nazari, ku yi nazari. Mai hankali ya wuce duk marar hankali, mai ilimi ya wuce dukkanin jahili, mai tunani a komai shi yake nazari, bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi. Mai hankali ya wuce duk marar hankali, mai ilimi ya wuce dukkanin jahili, mai tunani a komai shi yake nazari, bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi. Mai gida lafiya ne? Haba ina ba lafiya ba ne. Haba mai gida. Dan ɗazu na hango ka. Ina ta kaiwa da kawowa na hango ka haɗa kai da kuma kana cikin da. Na tabbata ba lafiya tunda abin da ban taɓa gani ba. Wato wanda ke faruwa shi yau kwana uku nan mai gida ya karɓi kullum mota su daga hannuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida. Yanzu mai gida haka aka yi. Abin da ya sa biya miki ba, ki riƙe abu guda biyu muke wannan karatun da uwa da mata. Kar ka yadda ko ka tare da abokin ku da kai mutane ko ba ta kaje ga babanka. Har abin ba ta kwace shi ba, sai mata ba ka labarin abin da sai ba a gaya ba. Ita kuma mata ba a bar mijinta a kore shi daga aiki ko a sallame shi ta je ya gaya mata sai ya to har abada mata su wannan gurin ba abin da yake so ki gane ko ki rike ki bar ki gane ko kullum shi Allah baya farbawa haka yau shi an ga shi da shi da kike da ni sai ga abada ta alamu ko abada su da wala ku kalta ba wala ku kalta ba wala ku ijaba wala ne ya mai irin da shi ba ta kacci mu da ke ta cikin ku ki ga ki mulki rike ta to da san sai ku ki aiki ki shi ki bar Allah wallahi ba za ki fita so ta mai da su ki kunta da hankali ni ba ta ni ina da gaskiya amma ya tabbatar ban ci amana wannan gurin kuma wallahi da sannu wannan da ke sai Allah ya sauke ki ga dai ko shigar da mutum ba za ta ci ba za ta sha ba za ta ci ba domin nayi arziki da mota ba mallake ta ba amma na yi arziki da ita kuma ina da gina cikin sani na haya wa ake baka wanda kuke wani mazuwa kin taimaka masa ta ni zan ce mota ki gani ba ta mace ne da gaskiya ba kuma ne nan ba da gaskiya idan ba Allah sai Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam to kike kwanta da hankali kar ki damu muna nan yake Allah ya so Da haka malam ka je gidan Alhaji Rufai manaja mai gidan Ibrahim in Allah ya da zai ka samu ta uwansa insha Allah mutum ne mutum Alhamdulillah, Abubakar. Ina lafiya Ahmad. Ya aka yi Abubakar? Ba babu da amma magana kudin makaranta na sai bari zo mutum. To, kudin makaranta?
to Allah ya iya mana, Allah ya iya mana. Abinda za a yi zan tura babu ta akawun ɗinta. Kada shi gobe da safe sai a je a withdrawing ka ko? Illa iyaka dai abin da na saba gaya muku zan gaya muku Ahmad. Gaskiya ne. Ku yi kokari ku yi karatu. Duk wani abin da za ka yi, karatu shine jagora. Domin da karatu kake zama komai. In ka samu karatu to ka samu komai. Komai zuwa zai wurinka. Amma in ka ji ana kamo can tare nan karatu ne bai kai ba. An fahimta? Yawwa to a mai da hankali wurin karatu. A jajirce. Yawwa ba abin da za mu yi muku irin mu ba ku ilimi. To mun yadda mu tsaya mu ko da bashi ko da menene ku sami ilimi. Idan kun same shi sauran rayuwar naku shi da haska muku komai. Allah ya albarka. Adalla. Na gode Ahmad, Allah ya albarka. Madalla. Ku yi nazari. Mai hankali ya wuce duk marar hankali. Mai ilimi ya wuce dukkan. Alaikum da salamu. Wa alaikum sa'a. Dan yarbawa ne? Sanu sanu ki. Mun da zuwa dan yarbawa. Gidan ki sana. Ba haka ba na ya faɗi yana nan. Me gida? Me gida? Na'am. Yawwa to ka zo ga abokinka. Yarbawa. Mu gaskiya Allah. Ba fa ba. Albushiri ki. Allah gon gode. Allah ta ce je ne mu. Ki tafi gidan ki kira ki dan ku fami ta ga mai. Ta ce kafa na kafa ki. Kisan gaskiya ta ce ba taba kan mutum a ce gaskiyan sa ta ce karin shi a kai. Allah ta mishi ta duba ta yi tuba na sarki. Ta ce fa ta gani ta ce a ji a kira ki. Gaskiya. Bere ne? Sanin A kwanaki ya ganki da bai tashi ba. Sai dai hankalin ka ya fi tashi da lawa ku ba haka. ba ta ne ina da gaskiya ba. Amma ina kwatanta ba. Haka ne. Na san sai haka ta faru ya zo ya yi. Gaskiya ne. Na san na biya maka. Na taɓa kwarata. A bai taba ba. Ko so daya. Kullum ba rigimar kin faranta ma ba. Kullum haka ne fa mu. Kina bani. To tun da kika haka ta faru akwai ran a ƙasa kamar na san sai an nemo ni. Haka ne. To ga ranar ta zo. Dole ka fi ni mun nan. Gaskiya ne. Haka ne babban direba. Abin da ke so da kai. Ku ƙara kula da amana. Mana da yace. Ko ina cuta. To ba sani ko kai da nake cuta. Gaskiya ne. Kaga wannan amma ba din cuta ba. Ni ba a bani amana ba sai ita. In dai an bani to zan rike ta. In zan rike ta za ka zanta. Haka da Kuma dole mutane su rike maka. amma ko mutane ne Ko suna baka dina. Ko suna so ko ba su in dai ka rike amanar su. Wallahi sai sun girma maka. Ko su wane ne. kisa da gamu na cewa mana fara ci gaba. Kullu a guri daya. A zo ne a kaya daya. Allah baki Firawuna kuma a Jausa. Kai ka san garo ne? An ce Allah baki Firawuna kuma a ciki. Alhaji ya shega ne. Matan ke ne ya bude ne ba. Alhaji ya kuwa da ni. Bayan Wallahi ina son kana san shi zai wannan mai gidan namu tun da Allah ya damu da shi mota dai wannan fa ita ce ta da ya canza mana ko kuma ita kanta wannan ajiya ce ta sa dan dishi da ta yi ya ce a zo a sake gyara ta ta fita tas ko to ni kai na kalle ni farkon zuwa na wajen alajin nan a haka na zo kai a haka zo ko ya ka zo ya ka ce a haka zo mana to wannan abin takeici ne haba siniya ai wannan kana nuna Allah baka gode bane ba amma godiya ta Allah shine ka nemi sutura fa ita ce mutum ka nemi sutura ka ci wannan mai kyau ka sa wannan mai kyau shine shaidar ka gode wa Allah da ni'imar da ya maka sai Allah ya kara ma amma tamfil azaltin da muka zo hula daya ka san abin da bai gida ni ma bar ganin hular irin su ne da ni sun kai guda 10 kar ka dauka wai kwade ce kawai nake sa haba da Allah wallahi ba haka bane wallahi abin da ya yawa iyaye ga abin shi ne abin da yasa lokacin kana son kai abin
sai ga da Allah din nauyinka da Allah din nauyinka ko kasuwa kake daukar nauyinta Allah na to ai ya kamata dai a ce riga dai ba ci akai sai ka sa mai tsada ba yadi mai sauki ka fita tas a ganka da cewar ba yanda ka fito jiya ba ai wani abu ne Allah da mutum ba da Allah amma magana ta gaskiya kaga wannan motar wallahi da wannan kayan dai ba za ka hausu ba ka hausu za a canza insha bayan uwa kana san shi zai gagare ka bayan uwa komai kai shi za ya bi ka bayan uwa wanda ya san shi za ya ɗauka bayan uwa sabon ka sai ka sake shi izan so ku gane izan so ku gane ku yi nasari nazari mai hankali ya wuce duk marar hankali mai ilimi ya wuce dukkanin jahili mai tunani a komai shi yake nazari kada ga laifin gadi da ya ce in ka zo ɗauki mota kan wanda taɓa mun mota ko ya ashe na san shi ga maka ƙwarai kuwa shi yasa ka zo to wai shin kai in tafi ka kai ne fa shugaban direbobi abinda na gaba ya gani na bashi zai zo ya sa gaba wai kudaden da kake samu me kake siya da su Alhaji ai haka sai ka ci kayana ban amana haka bani to ai kabiri na ka za a tambaya duk sanda dai na kai kuɗi banki shi ke kawo tela ba shi original din da ku rike karamar hannuna banki kuma sauki da dama ai takarda uku ake bayarwa to kuma Alhaji wani ikon Allah da baka sani ba tun da muke sai wata shida bata fashe ba ko ba wata mota da Allah ya tafi hadu a cikin motocin na gaba ɗayan su ai sababbi na Alhaji ba su da matsala haka ne ba su da matsala Alhaji to Allah kaga dogon magana ka bashi to bashi da kuma to haka ne kaga je ka nan waje nan ka kira min kabirin ka ce shi ke na baka lafiya Zama ta shafe ki. Ya yau? Ya gida? Ya kwana biyu? Daidai fa. Na ga kana cikin damuwa. Har zan wuce sai na ankara da. Bari kawai. Wasu abubuwa ne suke caza. Suke caza ma kai. Kabiru, na san abubuwan ba za su wuce hatsaniyan da ke kan motocin nan bane. Kabiru, kai amintaccen Alhaji ne. Alhaji ya yarda da kai. Ta ya za ka yi sanadiyar da mutane da yawa za su rasa abincinsu a kamfani? Kar kai haka. Haba, ka duba a gani. Gaskiya ne. Wannan abin da ka faɗa gaskiya ne. Saboda haka insha Allah za a duba za a gyara. Na gode. Zan so ku gane, zan so ku gane, ku yi nazari. Ku yi nazari. Mai hankali ya wuce duk marar hankali, mai ilimi ya wuce dukkanin jahili, mai tunani a komai shi yake nazari. Bayan uwan duk gatan ka sai ka sake shi. Shi ne wannan? Shi ne wakil a cikinsu? In na san samarin da kisa na biya ko? Ko shi kaɗai ne? Ko rikitin da na kake zo da shi a yasan shi ne karfa? Ko? Shi ne abu ɗin da yake faɗa? Kai abu?
An gidan waye kai? An gidan Malam Kabiru. Wanda na sani? Shi ba direban babban mota ne wancan. Shi ne. Kai ɗansa ne? Ikon Allah abokin ka ke. Mana, ai amini ne ba. Allah sarki Kinga ba. shi ke nan ta kwana ke sauki ba sai an yi bincike ba. Faduwa ta zo daidai da zama. Insha Allah mutum ya fara. Da kai fa da babanka da ni za mu canza ka san dalili? To da surkuta ta ratsa. Ko yaya sun canza idan ina shan taba a gaban sa da ni sha idan ina sha gaban sa da sha. To ya kuma haka ba ai dole ba da gaskiya shi aure ba boye boye. Ke fa abin da kike kira. So da kai ya zama sulki na zan canja kin ji ko? To kai idan ka je ga masa ka ce ina gashe shi kuma aka tsaya ga tana amana za a baka dan in ka ga ba auren da kai ba to Allah ne bai ba ka gani ma amana ta gabatin da wanne ta ci ko su dole sai a wajen ta girma ka ji ko so ka na san ko daurin auren za a yi a gida nan za a yi domin za a ba mai kici ba dan komai ba saboda a bayan ta girma ba za a cin gidan ba sai dai yan wanda su inda nake so ka tsaya ka rike tsakani da Allah ka gani ko me za ku yi abin wa an yi hibbal lillahi wa lillahi kai abu dan Allah ka kishi kuma dan Allah ka so shi dan Allah wannan shi da wani zama ka fahimta yau ne ko ka gaba ta yada bincike wajen da ya same shi mu zauna ni magana duk abin da ya kamata ɗautar za a yi wata ke kuma ki kula kin ji ko wanda kake rabu da kiwa ko yaya kike mu yaya Ai dai abin da zan ce ka riga ka ce fata na ne Allah ya tabbatar mana da alkai ai abu yayi kyau. ka fuska ciki da zan harkar da ba in ya bari ka da baki ake abin nan ba na ga taɓa mun naki Ai tun da na ga yaron wallahi musuwarsa ta kwanta. ke san wani yaron fa muna biki ki biki akwai biki sani ba inda nake dan kar da garbi A'a ya ce ba su ne. shi yana haɗuwa ku rubu mu hankali albabu da kuna sa to kai ne ka Allah ya mana barka kaji Yawwa na gode dai ka. bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi Ya dace mota bai kawo mun da safe. Alaikum assalam. Na ga batun barka ka bashi. Lafiya sun na tashi. Mota na kira kaza da tsohon direba. Yi min bayani yadda magana yake. Kai zan tambaye ka. Shin akwai wani kuɗi da suke shiga maka da shi? Ta za ka bar bayan gari. Ina kuɗi na? Na ce ina kuɗi na mota da na baka. A banki ka buɗe musu. Dama ina so in zo in gaya maka sakamakon motocin guda biyu na kai su nan wajen ɗan tala mai gyara. Inna lillahi. Ɗaya kuma an ɗan sai mata tayi. Ya ka ina zuwa da Allah tsaye da Allah. Gyara ne. Sabbin motocin sa sai sabbin motoci ka ɗibi wasu sabbin ka je ka ce ka bayar wurin gyara. Kai bari ga maka. Shugaban direbobi ya zo nan wuri ya gaya mana kamai ko na gamsu da maganar da ya faɗa. Kawo mani kawai telodin ni zan fasa tasu kirki kudin ga abin da nake bin ka da shugabansu. A rufe motar a rufe motocin. Dama da yake Na ce ka tashi zan ka mutu. Ka ne ta fada da wuri. Za ka bai ɗan iska. Tunda ya zo ya ce ga shawara. Na hau na ɗauka ne ko bari na ɗauka ce zan shawara. Ashe ja'irin shi yau kansa. Daga yau aure ne. bayan uwan wanda ya san shi za ya ɗauka bayan uwa sabon ka sai ka sake shi zan san ku ga Zaman ka lafiya tashin ka lafiya sarkin maguzawa. Inda ka tabbatar da cewa za a sami yaron nan wala nubu wala saƙo lalle ka zo min da yaron nan ka kawo min shi. Ya yi ganganci wannan. Ɗauke ka tamkar mahaifi kuma zan ci gaba da cin zuciya duk wanda ya saba da al'ada.
tsoron Allah, dogaro ga Allah, kalubale, faɗi tashi, riko da addini, kyawawan halaye gaba ɗaya su ne madogararsa. Tsawon kwana kaka karan bata tsakanin ƙarya da gaskiya. Kiyaye abin da aka ce miki, domin aka samu kuskure a ciki kina mace sai kin fi fuskantar hukunci fiye da shi. Zan baka duk wani abu da kake bukata a rayuwa. Idan ka ƙara shiga sabgata, wallahi zan ɓata mare kuma ranka sai mummunan ɓaci. A ka samun zuciyarsa. Tsawon kwana shirin Kashful TV a shafin YouTube. Tsawon ƙyan kan tafarki shine sirrin wanda ya shirya shirin Abbas Dan Maiduguri. Wanda ya karya sai dai kuma su tafi. Aikin ka yayi kyau turunku dan madahu ka tafi da shi ka ciro min zuciyarsa. Ka je ka samu ummanka sai ka kai mata. Tsawon kwana za a sake shi a Kashful TV a shafin YouTube a ranar 12 ga watan 8 shekara ta 2022 da karfe 8 na dare. Kula da movement ɗinta duba wanda kaga ina za ta shiga gidansu ne ainihin gidansu ko kuma za ta yi waje. Samun alƙawarin inda muka sake haɗuwa da kai ba za mu taɓa rabuwa ba. Alkawari ka ce kuma ba ran taɓa mu rabuwa da ke ba. Abin da yake so da kai kan na sake jin labari ko na gani ka tsaya da wata kana yi. Ka kyale shi. Tunda ake kawo bil adama gurin nan ba a taɓa kyale shi ba tare da an cire masa zuciya. Ya kayu! Wanda ya bada umarni Ibrahim Fulana. Tsawon kwana. Ranin wayo ba in ba da macin a dawo min da murfin sarki. Baba, ciwo ma Ibrahim Kesha ya yi kuɗi da gwangwan ɗin nan. Da baibayin tsimma. Ku tsakar kayan wannan, ku ɗauki kayan wannan, ruwa wannan gaskiya ba ta gaban. Ni fa renin wayo idan ba ni zan yi ba to ba na so a yi mishi. Ya za in sai wannan mashin lafiyayye Gwangwan ne. In robobin ne baka so zan balle su. Ga aluminium. Kai, ni da kai ina tsoron kaina da kaina. Na rage da Allah. yanzu ma na daga ma kafa na kyale ka. It is a new extent and new significance. The legacy is not gone astray. The role of Rabilu Musa Dan Ibro during his moment cannot be skipped in a hostel. Now, his blood son, a young and charming fresh entertainer, has risen. He is Hanafi Rabilu Musa Dan Ibro. Ai in dai ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka samu tsira a gun Allah. Yaksan gaya sunana ko ku kiro da magajin kulu. Ni ne Hanafi Dan Ibro magajin baba na girma Maryam. Wasa farin girki da kadan za a yi tari. Mai neman albarka sai ya bi iyayensa. Mai abu faɗi tilas ya faɗa shi ne tsari. Haka ne? Masha Allah, mu jaza yawa gashi nan kasan. Kai lokaci kenan zamani da shi za mu tafi. Gaskiyar zance dandano kamar tantakwashi. Ga gyaɗa ta mai ɓawo mai siye sai ya kawo. Annabi ne na Dan Ibro san ba daraja kaya na aro. San gaye ni ne na fito. Kai gaba dai, kai gaba dai, kai gaba dai, kai gaba dai kun ganni magajin kulu. Mutum biyar a ƙasar nan suka hana mutum komai. Kai da ka san da su amma kabar mu muke shan wannan wahalar. Kai ina fita nan na san wani bawan Allah ya gama ya kuɗi. The second actor with thumbprint of legacy is Salisu Ismail, Magajin Kolo. Salisu is an extraordinary variety of the late Kolo. Salisu, a modern comic, and the likeness as Kolo. Yaksan ni da yake bani ko bai san yanayin da ake shiga. Also, Yusuf Abubakar Yakson Guy is another crucial comedian who is a great proponent, a stunning actor who takes advantage of a significant role. Yakson is among the best of the best. Yakson is among the best of the best. Da baibayin tsimma. Komai lokaci ne dai har da rai rayuwa. Allah ne da iko daga matsayi yana samuwa. Mai nema ya samu bashi babu sa damuwa. Allah jikan mahaifin ka Dan Ibro uban tafi.
Executive Producer Salis Ismail, Producer Yusuf Abubakar, and directed by Ibrahim Lana. Ita duniya. Duniya cikin kyawa. Kai da Allah gafara na. Ba wannan da aka saka mata. Ku dinga jan mashin din nan muna zuwa muna da haka. Har riga ka gaba da. Da bai zuma. Watch. Duk ranar da aka ce an daura auren mu da kai, to daga ranar zama lafiya abun ka ya ƙara. Mara kunya. Me ban gaya miki ba? Me baki sani ba? Da yake mahaukaciya ce baki san ciwon kanki ba ko? Ba ki da kishin iyaye. Kai ba ka tunani a kwakwalwarka an ce ba a san ka ba a san. Ba komai yake tafiye da mu ba akan Yamsan Gaye. Yamsan Gaye. Sangaye. Anas ki duba ciki dai muka fito da mahaifinsa amma baya kaunata. Ni za an ka ne? Wasa nake da ku? Kaga dai faɗan nan tsakanin babanka ne da baban. Yarinyar nan a dalilin ka an ce take mana walakanci. Kwarai kuwa. Har cikin gidansu kake shiga saboda baka da mutunci. Wallahi tallahi barin ga maka saboda kai zan fara yawo da kakari. Hakika uwa ɗaya uba ɗaya. Wani gagarumin al'amari ya shiga da sun shiga dandan zaman ɗan barna kallon kallo da kaka turkashi rikicin danki. Ka fita hanyar ta wannan yarinya. Idan ka fita hanyar ta, insha Allahu duk wanda kaga ta yi maka, shi ne kana so ka gaya mu. Kuma gashi ba na son ka, kuma ba na tunanin zan yi koda a nan gaba. Yaya za ta kaya tsakanin 'ya'yansa na jini? Halas malas, wuta zazzafa ce ta kama su, mace da namiji, magana sun turka-turka, tashin tashina da ɗauki ba daɗin zukata, mararin zuciya, ɗanɗanon zumar kasancewa tare. Rikicin dangi. Ba ƙauna ta ike ba? Kiki dai muka fito. To in ma wani magana da an riga. Ai na wuce 10 a matsayin siriki dai uban yadda zaka aura ka ɗauko 10 ka bani. To ai ka ma rena mu ba. Akwai sarƙiya da sarƙa-sarƙa shirin kamfanin Kwalawa TV wanda ya shirya shirin Anas Dan Hausa wanda ya ɗau nauyin shirin Baba Mai Lasimi. Duniya ta ce ka so mai son ka. In dai ka so mai son ka to wata ran masoyin ka ne shi ma masoyi ne. Yanzu gaban uwarka ne haka zaka zo ka zauna? A haka kake zama? Ka wuce ka da haka tafi ko ba ka. Gabar da ake a cikin gidan mutane. Kai na ga ma. Yana ne. To ko shi ya aka tura masa ita ai zai daura mata aure. Allah kiyaye. Wallahi tallahi da tura yaye daura wannan yarinyar aure. Billahi lazi ko dan je kasuwa. Roki arziki wanda ya zo daura mata aure. Anas ina son Anas kada ka rabu da Anas idan ka bar ni zan iya rasa rayuwa. Ina roƙon Allah in dai wani abin da ya sauka a kan in ba na rage da kwara Allah ya saukar da shi. Haba sai dai ta sauka a kai. Sai dai ta sauka a kai na. Ai a kai na ya kamata ta sauka mana. A kai na ya kamata ta sauka Anas. Rikicin dangi wanda ya da umarni Ibrahim Plana yana nan. قل رأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه. Abin da Allah Ubangiji ya faɗa zai yi ɗauka ake yi ba haka ba ne. Wasu ne kowane irin tashin hankali a cikin rayuwa. Zubar da jinin mu ko wannan bala'i ya zubar da jinin mu ba abin da ba zai kai. Masu iya magana na cewa diddiga da kuma lissafi ba a gonar mahaukaci ake tsintarsa ba inda ake zarar bunu lallai kan ya zama lallai ciyawa ta yaɗu a gurin. Idan kana son zaman lafiya a nan to ka fita daga harkarta. To wannan masarauta ba za ta Ba zan ce ka fasa ba domin na san duk abin da zaka faɗa maganar banza ce. Kuma kin da nuna mutum tsana ƙarara kuma bayan kin san hakan haramun ne a musulunce? in garma a gidan talaka haramun ne. Kar ka ƙara zuwa wannan kofar gidan kan wannan gidan. Duk in ka zo duk abin da duk kuɗin ka wallahi kake. Kuma in har kuɗi suna magani babu abin da ba zan iya ba akan in mallaki soyayyar ki. Haka ka ce? Mu zuba mu gani lalle kullun ka zai yi ruwa tsilulu. Wannan tashin hankalin da musu ne ne. Kausar laifin kura a wajen akuya bai wuce wasan kuya ba shin menene yake sissila kuma menene yake tattagowa Kausar Ni na fi ƙarfin ka. Wannan masarauta ta ajiye naira 1,000. Anya mutane suna tsoron haɗuwar su da ubangiji. Zai kashe bawan Allah mun bai da imani. Haka ka ce? To mu zuba mu gani idan har tusa za ta hura wuta. Zan ɗauki babban mataki. Kausar rayuwa ka dai samu
abin tsoro babu mai so ya gane shi. Duk garin nan wacce gani na so ko yar waye. To mai gida da ni da kai a cikin gidan nan wanda ya fasa. Dan gidan mai gari aka kashe ko dan gidan wani mai kuɗin da tuni shikenan yan sanda sun cika mana unguwa. Amma ka gani Rabiu. Dole sai ka rabu da Kausar ko ka ki ko ka so dole sai ka rabu da ni na gaya maka. Kuma ni Kausar nake so. Ni kuma na ce Safiya zaka aura. Kausar rikita a tsakanin su hudu diddai akan mace guda daya rikita su menene ribar su? Ni ba zan iya auren ki ba. Ana zargin cewar da hannun saurayinta a cikin kisan Hamisu. Kamfanin Na'ibawa Film Production suka dauki nauyin kawo muku wannan katattun shiri wanda zai fara zo muku duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna Na'ibawa Film Production. Ya aka yi ma ka san gidanmu? Wai ana so dole? In ya sake zuwa duk abin da ya masa shi jawo. Mashirin wannan shirin baban gida MC samar da labari Mu'azzam Hotoro mataimakin mai bada umarni baban gida MC. Duk da hakan ba zan iya canjawa akan soyayyar da nake miki ba. Yanzu duk wani abu da ake a cikin gidan nan ai in ka gagara yi mu muke lullubawa muke rufa maka asiri. Kawai dai na ce mata ina da wadda nake. Kausar rayuwa ta yi sabo. Wanda ba da umarni Abdulhamid dan Jimmai. Kausar. Mai so ya gane shi.